Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa ne muku fata alkhairi kamar da ku sani sunana keke. Yan uwa darasin mu na yau shine na kawo mana wadansu application guda biyu wanda mutane da yawa suna ta yawan tambaya ta akan irin abubuwan da suke bukata haka. Application na farko shine zai baka dama da zarar ana tracking din wayarka. Misali akwai application da ka isa a wayarka baka sani yana tracking ɗinka ba ko kuma yana ɗaukar bayananka ko kuma ya kunna kyamarar wayarka ba. To zaka amfani da shi misali dukkan wani application da muke amfani da su idan ka je buɗe application din za ga yana ma bayani akan cewa zai dauki wani bayani naka na location ɗinka ko kuma na contact ɗinka ko na camera ka ko kuma na hotunan ka. To wani lokacin kuma waɗansu application ne suna yin ƙarya kan waɗannan abubuwan. To idan kana so ka tabbata kan cewa akwai application ɗin da idan ka buɗe yana buɗe camera ka yana ɗaukar wata ko kuma yana ɗaukar bidiyon ka baka sani ba yana tura asalin waɗancan masu hotunan ko kuma masu application ɗin. Shine wannan application ɗin zai tabbatar ma kan cewa wannan application ɗin yana ɗaukar bayanan ka wanda danganci camera ko kuma in ci bidiyo baki ɗaya. Application da biyu shine zai baka dama mun sani dukkan wani application da ka ɗauko shi daga Play Store zuwa wayarka baya sauka asalin store ɗin kan wayarka ko wance akan wayar taka, sai dai misali idan ka ɗauko application ɗin ka rubuta sunansa idan kana so ka dawo da shi da ka ƙara koma cikin Play Store ka yi download na application ɗin ko kuma wani ya tura ma. Wani application ɗin ɗayan zai baka dama duk lokacin da ka ɗauko application idan kana so ka ajiye shi akan wayarka ko da a ce misali bayan ka canja waya ko kuma bayan ka yi missing na application ko ka cire shi akan wayarka ka iya dawowa da shi cikin wayar taka, shine zai baka dama kai backup din wannan application akan wayarka. Saboda haka waɗannan application suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu cigaba da su muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kamar like sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko na aje muku application din guda biyu wani description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun za ku ga na ce ga link na application din sai ka taba kai download na application din. Bayan ka download application din za ka gan su guda biyu ga sunan dukkan waɗannan application din na taɓa yin darasi akan su amma saboda waɗansu ba su ga wancan asalin darasin ba shine suke tambaya. To saboda tambayoyin da suka yi shi yasa na ce na bidiyo na nuna musu waɗannan application ɗin in case ko da su yi amfani da su a wayar su. To dukkan wani application da yake ɗaukar bayanan ka ko wancan hoton ka ko bidiyon ka baka sani ba idan ka buɗe application ɗin shi na application ɗin zai tabbatar ma kan cewa wannan application yana ɗaukar bidiyon kyamarar wayar ka sannan ya ɗauka abin da kake yi a lokacin. Abin da kai shine ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka kamar da kuke gani za ka wajen kunna nan kawai sai kunna shaka. Bayan nan zai noma kan setting ɗin kan wayar ka sai ka nemo inda application yake sai ka taɓa shaka, bayan nan sai kunna gurin nan. Bayan ka kunna ka taba OK haka. Bayan ka taba OK wanda kuke gani zaka understand ne sai ka taba gurin, bayan sai koma cikin application din. Bayan koma cikin application din zaka idan ka daga zarar ka shigo cikin application din ka kunna to duka wani application da ka shiga dan kana so ka tabbatar da wannan application ya dauka bidiyon ka, abin da aka shine a can sama wajen batirin wayar ka to wanda kuke gani ni ga batiri na bangaren hannun dama, to a nan wajen zaka wata alamar dugo ta fito wata bulu ko kuma wata kalar daban, to alamar wannan application da ka shiga kuma wani application da yake a wayar ka ya dauka bidiyon ka a lokacin da ya kira ka ko kuma a lokacin da kake chatting ko a lokacin da kake kallo ko kuma wani abu da ya danganci abin da ya danganci wayar ka. To anan zaka tsaya ka tabbatar kai bincike wani application ne wannan wanda yake daukar bayanan ka. Da zarar wani lokacin an kirawo wayar ka za ga wannan abin ya fito saboda ka sa wani application da ya danganci bangaren kira. Wani lokacin kuma idan ka je kallo ne kuma ka kunna kallo za ga wannan abin ya bude ko kuma kana chatting a WhatsApp misali kamar WhatsApp GB ka iya gani wannan abin ta fito ana. Da zarar ta fito alamar ana bibiyar ka ana kallon dukkan wani abu da kake ana daukar bidiyon ka ko ana daukar hoton ka. Bayan nan misali idan kana so kashe sai ka shigo cikin application sai ka kashe haka, kana kashewa shikenan ka kashe, dan kuma kana so kunna sai ka zo kunna. Bayan nan akwai wani abu idan kana so ka tabbatar da location ɗinka shine a can ƙasa za ga wata alama setting sai ka taba. Bayan ka taba kamar da kuke gani za ga GPS location access dot nan, bayan nan sai ka kunna shaka, bayan nan sai ka taba alawo. Bayan ka taba alawo shi ma nan idan akwai GPS na dukkan wani application da ya dauka bayanan ka na location ɗinka shi ma wannan application din zai sanar da kai. Wannan shine amfani wannan application, yana da matuƙar amfani. Bayan application na biyu shine zai baka dama ka ajiye duka wani application da ka dauko a Play Store akan asalin wayarka. Abin da kai shi ma nan sai ka taba ka bude application din kamar haka. Bayan ka bude application din kamar haka za ga duka ya fito ma da wani application da yake a wayar. To idan misali ka dauko wani application da a Play Store kuma an tura ma kuma kana so ka ajiye shi akan asalin wayarka bakan memory, abin da kai shine ka nemo application din kamar haka. Bayan ka nemo application din kamar haka kawai sai ka taba application din, kana taba shi kenan ya sauke ma wannan application akan memory ka ko akan memory wayarka. Ko kana nemo application din da ka taba kana taba
shi ne wannan application din ya sauka ma akan wayarka. Inda kuma zaka wadannan application din shi ne ka cikin file manager ɗinka. Bayan ka shiga cikin file manager sai ka bude cikin store ɗinka, bayan nan anan zaka extract APK din nan, bayan nan sai ka bude shi, kana bude zaka wannan application din da ka sauke. Kamar da kuke gani wannan application din sauke yanzu. To duka wannan application da yake so ka sauke akan store din wayarka a ta wannan hanyar zaka bi. Saboda haka wadannan application suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mu aje su a cikin wayar mu saboda amfanin su, sannan kuma duka wanda suke tambaya gashi na amsa musu tambayoyin su. Saboda haka kada ku manta ta mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Nagode.